Top 13 film za ku ce kalla a wannan satin. Na farko Kare Kai, oh my god, barawon da ya ritaya daga sata sai kasance ya fito daga birsin ya dawo ya ga irin iyalansa a cikin mawuyacin hali, wato iyayensa irin banki sun musu wani irin abu wanda na rashin kyautawa ne akan suna bin su bashi. Daga nan gurin fa akan haka ma mahaifinsa har rasa rayuwarsa yake, daga nan yake komawa sata saka zo kallon da ake banki sata da yasa wasu bankuna a gaba guda uku ko sai kun kalli fim din nan yayin masifar ke Danish Maye ne. Sai kuma kaddara, wannan kaddaran shi kuma ina mutum wanda yake da burin zama uban daba. Wannan fim din yayi masifar kyau domin fim ne na ubayen daba, fim ne na ta'addanci. Mutumin da kuke masa kallon reni karshe kuma ku ga yazo ya zama uban daba, kuna ji kuna gani ana ta'asa a fim din nan ku je ku kalle. Sai kuma bakar gaba, shi kuma wannan bakar gaban irin mutane ne wanda suke kashe-kashe sai a ba wani ma'aikaci ha gano suwaye wa'annan mutanen. Fim din nan shi ma yayi masifar kyau domin ana wasu mahaukatan kisa ne ake ba su kisa. Ku je ku kalle. Zuciyar mugu wani makashi ne wanda yake wani irin kisa, babu wani wanda ya taba irin kisan nan sai wata mata, ita kuma tana gidan yaro kusan tsawon shekara 20 sai ake fito da ita domin ta gane wannan makashi ne yake wannan irin kisan, da haka ake fito da ita. Wannan fim din an yi na ɗayan sa wancan satin mai suna Daurin Tsoro, to na biyun sa shine Zuciyar Mugu. Ku je ku kalli wannan fim din ku ga wannan irin makashi ne wannan fim din nan yayi masifar ke. Sai kuma Karar Kwana, wannan Karar Kwanan ma ana mugun tashi hankali domin shi ma fim ne na kisa na kuma bincike. Ku je ku kalli. Sai kuma Miyagun Teku, shi kuma wannan Miyagun Teku irin guguwa ce take tasowa da hargitsa garin sa haka, daga nan gurin suke shiga cikin wani irin rayuwa, daga nan gurin sai a samu mutane su dinga zalunta su akan cewa ba su da mazauni da kaza kaza. To akwai jarumi a cikin su wanda yake kwato musu yanci. Fim din nan shi ma yake. Sai kuma Babban Buri, oh my god, ina masu neman love story to gana ku, yana son ta tana son shi, karshe take tafiya ta yi aure, shi kuma karshe sai su haɗu a wani guri a wani taro da ake haɗa na makaranta. Kai ka zo kalli soyayya, mace tana da aurenta amma kuma karshe ne haka suke haƙura da juna. Fim din nan yayi masifar fi a jakale. Sai kuma Kariyar So, shi ma wannan Kariyar San shi ma soyayya ce wacce aka gina ta ba a hanyar gaskiya ba, karshe suna gane kuskuren su amma kuma duk da haka suna tunanin za su iya kasancewa a tare. Ku je ku kalli, shi ma fim din nan yayi kyau sosai. Sai kuma Kai da Kai, shi kuma wannan Kai da Kai din mahaifiyarsa ba ta son harkar daba ko kaɗan, amma shi kuma saboda abokinsa yana son harkar daba yake goya masa baya, suke zuwa suke harkar daba amma karshe yana bin burin mahaifiyarsa. Fim din nan ya kyau a ji a kalle sa. Sai kuma Kishin Ƙasa, wannan Kishin Ƙasan wanda ya tsinci wani password na irin banki din nan, kuɗi ne maƙudan kuɗi sun wuce hankali, karshe ake irin aka samu wasu miyagu 'yan daba suke neman su akan su kwace wannan kuɗaɗen, kuma wannan mai kuɗin ya masa alƙawarin cewa zai kare kuɗaɗen nan da ya zo mutuwa, zai kare kuɗaɗen nan akan zai ba marayu. Fim din nan ya kyau a ji a kalle sa.